Wannan abu da aka kaddamar yau ta wannan Hyundai Kona kuma yadda ka faɗa mota ce wadda ke aiki da wutar lantarki. Ana nufin ba sai ka sa mata petrol ba sai ka sa mata diesel ba. Za ka laƙa ta ne kawai a cikin gidanka ko inda kake aiki ta yi caji kuma yadda ake cajin cell phone. Abin da mutane ke ta tambaya shine to ana cewa a Najeriya akwai matsalar wuta. Amma duk wanda ke da fridge gidan shi ko air conditioner ita wannan motar yana iya caji inta. So ba wani abu ne wanda yake da wata babbar wahala ba. So idan muka duba ci gaban ƙasa ko ci gaban wannan ƙasar tamu ta Najeriya, ba abu ne wanda za a ce mutum ɗaya ko hukuma ɗaya za ta iya yi ba ita ɗaya ba, sai an haɗa kai, sai an haɗa ƙarfi. So shi yasa a kowane lokaci muke ƙoƙarin mu haɗa ƙarfi da sauran jami'u na gwamnati da wasu kamfanuka da ke cikin wannan ƙasa, saboda kowa na da tashi rawa da zai taka wurin ganin cewa an ci gaba cikin ƙasar. Muna aiki da bankunan Jaiz, Wema da Zenith wurin ba da credit na sayan motoci. Rance haka ana nufin idan za ka sai mota ba wai sai ka fitar da kuɗin gaba ɗaya ka ajiye ba kamin a bari ka tuka ta ka koma gida ba. Za ka sa kila kashi 10 daga kashi 100 a baka motar, sauran kuɗin za a shirya ka biya su cikin maybe kila shekara 4 ko shekara 5 kana biya wata-wata. So ba sai ka tara kuɗin gaba ɗaya ba za ka iya sayan mota ba. Muna ganin wannan zai taimaka kwarai wurin mutane su samu damar sayan irin wayannan motocin. Gaskiya yanzu haka abin da kawai muke jira shine a bamu wannan approval daga su manyan namu na sama.